tunjiye nake layi amma daga zuwan mai girma gwamna yayi clearing na masu jarakuna da suke zuwa suke hana mu sha da wanda za su zo su sha ba za su fita da motocin su ba su bari a cikin gidan mai su juye su sake komawa layi ja daya biyu da mai girma gwamna yasa akai mu mun sha mai yanzu hankali a kwance mu ba abin da zamu cewa mai girma gwamna sai Allah ya saka Allah ya saka Allah ya taimake shi akan niyan da yake keyi akan talakawansa da irin jajircewa da yake tsaya ga talakawansa sun samu farin ciki a cikin mulkin sa muna godiya wa mai girma gwamna Allah ya saka masa da alheri ni direba ne a nan tashin Kano gaskiya muna wahalan mai yau kusan kwana uku ana neman mai mun gagara yanzu ma mun ji labarin gwamna ya zo ana sai da mai a nan wajen shine dalilin da yasa muka dauko mota muka zo shin mai mun gode wa gwamna sosai gaskiya yana taimaka mana sosai ko a wani lokaci irin wannan abubuwan muna samu gaskiya mutanen gari ba su sha wahala ba Allah taimaka masa Allah taimaka mana gaba daya ce wuni muka yi ba mu yi aiki ba muna wahalan mai amma farin cikin mu Allah sa yi takosun da ake so yi maƙiyansa kuma Allah kuriya ba su abin da suke nema duk abin da ne mara gurin ubangiji mu abin da zamu ce godiya Allah mun gode ma